Alhamdulillahi muna godiya mutane da Allah su rika fahimtar da mutane yanda 'yan jarida in za su dauki headline su suna daukar abin da za su gayyaci mutane ne ko kuma yanda za su dau hankalin mutane. Wasu suna rubutawa rarara ya ce ya daina wa Buhari waka, ba haka bane. Wasu suna cewa rarara ya ce ba zai yi waka ba sai talakawa sun bashi naira dubu. Abinda na faɗa cewa nayi waɗanda suke propaganda suna ƙaryar cewa yanzu talakawa ba sa tare da Buhari, suna ƙaryar cewa yanzu farin jinin Buhari ya dishi. Sai na ce to ni na gamsu da Buhari, na kuma yarda har yanzu bai canza ba, zuciyar shi yana so ya gyara ƙasar nan. Na ce to ina da ayyukan Buhari kuma waɗanda ya yi, abubuwa waɗanda ya yi a jihohi daban-daban na ƙasar nan, waɗanda ya zo ya saita mana ƙasar nan, zan fito da su a cikin waƙan nan, zan mai da su waƙa. Na ce to wannan waƙar don in nuna ma wancan ƙarya suke, talakawa ne za su biya kuɗin wannan waƙar, saboda daman su ake ma propaganda, ana ɓata musu rai, ana zo ana gaya musu ƙarya da gaskiya. Na ce to duk wanda ya gamsu ya yadda kamar ni, yadda ni na gamsu, na yadda Buhari ko da yau ko gobe gaban jibi tunanin shi gyara ƙasar nan, kuma 'yan Najeriya ne a ran shi. To saboda haka kuma na ɗauki gudunmuwa ta har 5,000 nasa a cikin wannan account ɗin. Sai na bada account number, na ce wannan account ɗin a nan za a sa kuɗin nan. Account ɗin nan Zenith Bank ne, Zenith Bank, Rarara Multimedia Company Nigeria Limited. Account ɗin nan shine 10-16 shine 42 sai 2-1 sai kuma 03. Zan maimaita 1016422103 shine account number da zaka sa wannan kuɗi. In zaka sa wannan kuɗin ka rubuta wane ne daga guri kaza ya turo wannan kuɗin, saboda za mu rika posting muna updated da mutane abin da yake faruwa, saboda waɗanda suke propaganda su tabbatar da ƙarya suke yi. Talakawa na tare da shugaban ƙasa, kuma shugaban ƙasa na tare da su, kuma har yanzu zuciyar shugaban ƙasa ba ta canza ba. Waɗanda suke wani ƙulle-ƙulle don ka shugaban ƙasa ya samu nasara su ne za su ji kunya insha Allah. Saboda in na fito da wannan waƙar ma wallahi tallahi rabi da kwatan 'yan adawa sai dai su koma gida su kulla kansu. In na fito da wannan ayan kai baka isa ka ce kai ba ma a taimake ka ba, a wannan ƙarin ma kai ba ce ma ba a taimake ka ba. Nagode, muna godiya. Waɗanda suke kira na suna cewa a tura musu account number suna da yawa, na kuma tura da yawa, to shi yasa na maimaita account number. Nagode daga naku Dauda Adamu Kahutu tare da Kamilu Usaini Koko muke shirya muku wannan waka ko kuma wannan abun farin ciki, abubuwan da shugaban ƙasa ya zo da su. Nagode, sai na ji ku.